To wanga garkar ɗumi na Radio Hirimiya lamba 200.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro. Kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka hana kowa a ta yi rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar rabo na minallahi wai tsuntsu daga sama gasashe an wayi gari da ganin shayi har ma ta riga ta warke babu jini ballantana zafi a jikin wani yaro a nan Kano. Mama ya fara tafiya yan kaciya kafin mai kaciya ya zo kusa da ni kawai ana cire mai wando kawai naga an mai kaciya. Kaji dan baiwa. Shi kuwa wani ɗan taɓare ya babbake matarsa a wani lamari mai matuƙar ruɗanin gaske, to sai dai maganan nan da nake maka mai sauraro ya shiga hannu. Za ku ji yadda wani shago ya zage kwanjinsa akan wata budurwa, sai dai daga bisani ya bayyana cewar wai ai ya lura ta ne masa gani-gani ne, shi ya sanya ya nuna mata ruwa fa ba sa'an kwando ba ne. An gurfanar da mutumin nan Maniri mai kemis da ya hallaka wata yarinya ta hanyar yi mata faɗe ta gaba ta baya, har ma dai tuni kotu ta yi umarni a sabunta masa wajen zama a gidan ɗan kandi. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro assalamu alaikum barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da a kulle yaumin kan yi tsaiwa irin ta gwamin jaki wajen ganin cewa masu haƙƙi sun rabauta da haƙƙinsu duk kuwa da irin ɗumin da a lokuta da dama mukan samu. To ai babu komai duk irin dukan da za a yi wa jaki ta banje ne. Allah dai ya tona asirin marasa gaskiya. Amin. Bari mu faro shirin na yau da batun mutanen nan da yanzu haka dai ta riga ta tabbata 'yan ƙasar waje da suka bulla a can jihar Sokoto da ma dai wani yanki na jihar Kebbi da ake wa lakabi da Lakurawa da yanzu haka dai mazauna wancan yanki har ma da hukumomi suka tabbatar da cewar akwai dai fa matsala don kuwa waɗancan mutane ɗauke da bindigogi da suka ratso daga can ƙasar waje zuwa nan Najeriya zaman safa ba alheri bane. A jiya dai mai sauraro kaji yadda muka rawaito maka yadda al'ummar yankin ke bayyana yadda duka ya bi jiki wato dai gwari-gwari yadda waɗannan mutane suka fara motsowa cikin jama'a har ma dai da yunkurin kafa musu wasu sharaɗai irin nasu da suka zo da shi har dai ya zuwa cikin wani yanayi da a halin yanzu ta tabbata cewa waɗannan mutane fa barazana ce ga ƙasa baki ɗaya ba wai al'ummar jihar ta Sokoto da ma jihar ta Kebbi baki ɗaya ba. Ga misali a wata zantawa da manema labarai da mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar tangaza shawara akan sha'anin tsaro Garzali Aliyu Raka yayi da manema labarai ya bayyana cewar batun waɗancan mutane fa yanzu ne fa ake neman yin fargajaji domin kuwa su al'ummar yankin sun tabbatar da cewa waɗannan mutane a lokacin da suka kutso wancan yanki sun kutso ne da babu ko almakashi a hannunsu to amma fa a halin yanzu magana ake yi ta manya-manyan bindigogi har ma da motocin hawa waɗanda ka iya kutsawa cikin kowane ƙauye a duk lokacin da suka so don haka ne ma dai suke cewa mahukunta aikin daina gare ku domin kuwa irin salon nan da aka saba da sai lamari ya rikice sannan hankali zai dawo kai idan dai har ana so a tari wannan matsala yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce an haɗa ƙarfi da ƙarfe waje ɗaya domin dai kawo ƙarshen lamarin. To abin da ya sa na farko lokacin suka zo ko mota ba su da ita. Lokacin da suka fara zuwa kuma lokacin da suka fara zuwa suna wucewa a hanya ƙauyukan mu duk suna ganin su ba wasu mutane da yawa bane amma a yanzu suna da yawan da baka wallahi duk wanda zai baka misalin yawan su magana ce kawai zai ga maka kai ba ma wai maganan yawa ba har wannan me suke ce mishi drum din da ake saki saman iska dan je dauko rahoto da sauransu suna da shi wallahi kuma suna sake shi ito magana ta gaskiya wato abubuwa ne waɗanda tun ana kallon su ƙanana har suna neman su zama manya. To amma kamar ai bacin jami'an tsaro na gwamnati wato sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na gwamnati ai gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki matasa 'yan sa kai wato security guard din nan su wace gudunmawa suke bada domin dakile aikace waɗannan sabuwar kungiya. Alhamdulillah sati biyu suka wuce mai girma ciyaman shi Isa Salu Bashir Kalanjini mun je yayi lancin babura aka ba shi wannan community ga daban digogi. To amma tashin hankalin da muke fuskanta a yanzu shine waɗannan lakurawan suna bi ƙauyuka suna kwace waɗannan bindigogi hannun community guard. Yanzu shekaran jiya
10 ga wata kenan ranar Lahadi sun je wani ƙauye da ake ce ma Alela, wanda akwai wani bafulatani mai suna Jammare, wanda Jammaren nan dan ta'adda ne, an taba kama shi, akwai bidiyonsa a social media, akwai shi a YouTube, an kama shi yayi mentioning mutane guda 4. To sai ga shi ranar Lahadi shi wannan Jammare baki dan gidan na Hansi Margayi, kanin wanda akwai kanin babansa da wanda ake ce ma Nunu. So shi ya jagoranci waɗannan Lakurawan suka shiga cikin garin Alela. Shi kuma dama Jammare sunan ƙauyen su Bagi. To tsakanin Bagi da Alela bai kai kilomita 1 ba. Sai gashi ya jagoranci waɗannan Lakurawan shekaran jiya ranar Lahadi kenan da dare. Suka shiga wannan garin suna kwaci bindigogin da muka ɗauka maka ba community guard. Wanda ba su gudu ba an kwace nasu. Ƙarshe ma suke ba garin warning cewa za su tare su gabaki daya. Honorable Garzali Ali Raka kenan mai baiwa shugaban karamar hukumar Tangazan jihar Sokoto shawara akan sha'anin tsaro. To sai dai har wa yau a wani hannun kuma wasu majiyoyi a garin na bayyana cewa wani mutum da aka bayyana sunansa da Amir Habibu Taije da ke da'awar shine shugaban wannan kungiya ta Lakurawa ya aike da wani sakon gargadi ga jagoran nan na masu garkuwa da mutane Bello Turji. An dai rawaito cewa Habibu Taije ya aike da sakon ne ga Bello Turji da cewa ko da ya saduda batun garkuwa da mutane da sa mutane kuɗin fansa a wannan yanki ya zo ƙarshe ko kuma dai haɗuwar ba za ta yi kyau ba. A wasu majiyoyi da suka nema a sa kai sunayensu. To Allah dai ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen wannan bala'i na ban ji ba ban gani ba. To a nan dai za mu jingine wannan lamari, alabashi mai sauraro a shiri na gaba za mu ɗora. To a daidai lokacin da al'ummar yankin jihar Sokoton ke bayyana mawuyacin hali da halin ɗarɗar ɗin da suke ciki sakamakon ɓullar waɗannan mutane da ake wa laƙabi da Lakurawa, bari kuma mu je ga yadda wani magidanci a halin yanzu ke hannun rundunar 'yan sanda bayan da ya babbake matarsa. Al'amarin dai ya zo a wani irin yanayi musamman ma dai la'akari da yadda matarsa ce fata aure. To amma babban abin tambayan dai shine a cewar rundunar 'yan sandan shin wani irin laifi wannan mata ta yi wannan magidanci da ya gama ya babbake ta ne mafita a kansa. Wakiliyarmu Rikayyat Ahmad Bello tana da ci gaban labarin. An kama mutumin ne mai shekaru 55 mai suna Olumbimi Johnson ya shiga hannun 'yan sanda a jihar Ogun bisa zarginsa da kona matarsa da wuta a yankin Ota. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yau Talata bayan sabani ya barke tsakanin ma'auratan a gidansu da ke yankin Ota. Ana zargin Johnson da zubawa matarsa kiki, fetur sannan ya cinna mata wuta. Kakakin 'yan sandan jihar Omolola Otudola ta tabbatar da faruwar lamarin a safiyar yau. Ta ce iyalan matar sun sanarwa 'yan sanda jim kaɗan bayan faruwar lamarin. Omolola ta ƙara da cewa har yanzu ba a samu musabbabin saɓanin ba amma an garzaya da matar zuwa asibiti. Har yanzu dai 'yan sanda na bincike kan lamarin da suka bayyana hakan a matsayin yunkurin kisa. Shi yasa ake cewar a dinga kai zuciya nesa domin kuwa kowa ya hau dokin zuciya babu shakka zai sauke shi abin nan da na sani. Yanzu kuwa bari mu leƙa babbar kotun jiha a inda aka gurfanar da mutumin nan Maniri Ibrahim mai kemis mazaunin unguwar Fani Sawa nan Kano. An dai tuhumi Maniri mai kemis ne da laifin aikata fyaɗe da kuma kisan kai. Duk da yake dai Maniri mai kemis ya musanta tuhumar da ake yi masa. To sai dai a ce lauyan gwamnati barista Lami da Abba Soran Ɗinki sun nemi kotun da ta basu wata rana domin dai fara gabatar da shaidu. Yayin da shi kuwa lauyansa barista Aminu Ibrahim Yajin Rana ya bayyana cewa suna buƙatar da a basu duka wasu bayanai da suka shafi wannan shari'a domin dai su nazarce shi alabashi zuwa ranar 4 ga watan gobe ranar da za a dawo kotun sa dawo da ƙwarinsu domin dai tunkarar wannan shari'a. Idan dai za ka iya tunawa mai sauraro mahaifin wannan yarinya ne da shekarunta na haihuwa ba su wuce 10 a duniya ba ya zargi Maniri mai kemis da haikewa yarsa ta gaba ta baya a wani yanayi mai matuƙar munin gaske lokacin da ya kai ta asibitin sa tana fama da zazzabi domin da ya ƙara mata ruwa. To sai dai a cewar mahaifin wannan yarinya ya ga wannan al'amari mai matuƙar tada hankali bayan da ya kai ɗaya ɗan nasa gida ya dawo zai ɗauki marigayiyar wanda a nan ne dai ya yi ci karo da yadda wannan mutum ya rarake mata baya a inda har kayan cikinta kana gani a hannu guda kuwa ta wajen fitsarinta haka abin yake. Al'amarin da a ƙarshe dai bayan miƙa ta asibiti aka tabbatar da cewar fyaɗe aka yi mata ta ƙarfin tuwo har ta kai ga tarisarinta. To sai dai ga mutane irin su barista Badamasi Suleiman Gandu, lauyoyin da ke sanya idanu wajen tafi da wannan shari'a, sun bayyana cewa sun gode wa Allah kuma suna yaba wa alƙaliyar alƙalai ta jihar Kano, Hajiya Justice Diji Abdu Aboki, dangane da irin tsayuwar da ta yi ba dare ballantana rana wajen ganin cewa an samu lauya kwakwara
gyara wanda kuma ake da confidence a kansa, wanda kuma aka tabbatar da cewa ba zai yi compromising ba irin su barista Lami da Abba Soran Dinki, domin dai danka musu wannan kes a hannu, wanda a ce wasa babban fatan da suke musu Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi shine gidan aljanna. Mu yi godiya ga ita Chief Joji da ita kuma wannan kotun, sannan kuma ila yau ga kwamishinan shari'a bisa turo mana zakakuran lauyoyi da ya karkashin jagorancin Lami da Soran Dinki, wanda suka tsaya tukuri wurin tabbatar da adalci ga dukkanin sassan shari'a bisa duk wani yunkuri da aka yi domin a ga an lalata kitsin. Allah bai ba su nasara ba, kuma wannan jajircewa ta biyo bayan shi wannan zakakurin lauyan gwamnati mai suna Lami da Soran Dinki. Su wannan shine abin da ya faru a kotu, kuma da ƙarshe an ɗaga zuwa sabuwar shekara domin a ci gaba da shari'a. Muna dai kotun har yanzu, a inda nan kuma daga kotun shari'ar musulunci da ke rijiyar lemo, kotun mai shari'a alkali Umar Sunusi ɗan baba, wani shago aka gurfanar a kotun sarkin ƙarfi mai suna Usman Aliyu, da ake tuhumar sa da gwada ƙarfi har ma dai da jin rauni ga wata budurwa mai suna Sadiya Aminu, wadda suke ‘yan uba da ita. Wata mata ce dai Rabi'ata Alhassan mahaifiyar Sadiya ta yi ƙarar Usman a gaban ‘yan sanda, a inda ta yi zargin cewa ya gwada wa ‘yarta ta ƙarfi, tare kuma da ɗirka mata wani sanda. Wanda ake tuhumar dai ya amsa laifinsa bayan da jami'in kotu Usman Sha'ibu Idris Dala ya karanta masa tuhumar da ake yi masa. Daga bisani dai mai shari'a alkali Umar Sunusi ɗan baba Dukurawa ya aike da shi gidan ajiya da gyaran hali, sai ran 25 ga wata a dawo kotun domin da ya ɗora daga inda aka tsaya. Mu kuma leƙa unguwar mai dila nan Kano, yadda aka wayi gari da wani lamari mai ban mamaki, wanda dai har ya zuwa yanzu al'ummomi a waccan unguwa ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu a kai, da cewa ai babu komai kaɗan kenan da ikon mahalicci. An dai wayi gari da ganin yadda wani yaro ya tashi da shayi, duk da cewa a daren jiya loɓa ce tuk a tare da shi. Al'amarin da dai a mabambantan ra'ayoyi, wasu ke cewar ko dai ya haɗu da wanzan ne tsakar dare, yayin da wasu kuwa ke cewar ai babu komai kaɗan kenan daga ikon mahalicci. Ga dai abin da mahaifiyar wannan yaro ke cewa. Baban sai ce a shi shirya za a yi musu kaciya, sai muka ce to muka shirya wanzami ya zo da safe, sai yar uwarta ta yi wa ɗanta wanka, sai ta yi masa wanka, sai yayansa ya zo zai riƙe shi tafi. Sai na ga ya fara musu kai ido, na ce mama wani abu ne faɗa ma ido, ya ce a'a. Sai na ga ya canza tafiya, na ce au hajja kin ga mama ya fara tafiya yan kaciya kafin mai kaciya ya zo kusa da ni, kawai ana cire mai wando kawai na ga an mai kaciya. Bane wanzami ma bai san da wannan batu ba, gaskiya abin ya jiya dai gaskiya mu dai abin ya ba mamaki. Allah sarki ɗan baiwa kenan. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar, nake mana fatan saduwar alkhairi.